za su yi dan me cin baya mun ci gushen uwar yan polio ya ba Allah ya ci polio za mu ci an uwar ba Allah ya mun cikin dora wai me ya faru ku zo sai ba su ya ba wajen polio da polio ya ci Allah mu dan polio mana wannan mutane ina zuwa wait kai kun san amfanin polio ban san amfanin ta ba ga mana ko mu ba ma ina zuwa wait da kun san amfanin polio a cikin al'umma da duk wannan hatsaniyar ba ku yi to da ka abinci ne ina zuwa bari in karanta a ba mu abinci sai da lafiya ake cin abinci ai ko sai da lafiya ake cin haka ne bari in faɗa muku amfanin polio a cikin muna jin ka fara mana ita polio tana kare ƙananan yara da kamuwa da wannan cutar da ake ce mata cutar shan inna ka san cutar shan inna haka ne babban ya amma cuta ce wacce ba ta warkewa wacce ko da za ta warke za ta tafi da sassa ko ta gurguntar da yaro ko makantarwa ko ta illatar da shi dai ta inda yaron ba zai moru ba sannan cuta ce wacce duk duniya ne suke ba da tallafinta saboda illata duniya ce take ba da tallafinta shi yasa ga polio duk duniya ana yin ta ba kasar da ba a polio a duniyar nan baki daya saboda gudun kamuwa da cutar shan inna dan haka polio da kuke kallo ba wani rigakafin polio ba wani abu ne da yake cutar da al'umma kamar yadda mutane suke tunani tana hana haihuwa tana waye duk ƙarya ne yanzu a society mun fi ko ina haihuwa yanzu haka ce mun bayar haka ne haka take babu ƙaraman ne yanzu mu je mu ɗebo kan nan ba yanzu to kawai a musu polio